Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar da kuka sani sunana Ibrahim Musa Muhammad kai tsaye gwanin channel namu mai suna Kashe Ku. Zan saba kawo muku bidiyo ne game da fasaha cikin harshen Hausa. Yan uwa a yau ma zan kawo mana na kawo mana wani hanya ne da zaka samu kuɗi da application na palmpay. Okay, dan aje muku link na wannan application a description. Ko kuma ku zo wurin comment na farko a wannan bidiyo za ku samu link na application din. So mu kuma link din mu na Telegram ne yanzu, bari mu je mu dauko link din mu daga Telegram. Okay. Link din mu yana Telegram group namu ne. Sai mu shigo Telegram group namu kamar haka. Okay, bari mu bude data. Okay, yanzu ga mu nan a Telegram group din mu. Wannan shine link din wannan application din. Wannan application din suna bada kyautan naira 100 ga duk wanda ya register farko. Sannan ka gayyato mutum 4 wa wannan application din za su baka naira 1000, which means kowanne mutum daya idan ka gayyato naira 500 za su baka kenan. Sannan ana ajiyan kudi a wannan application din, sannan zaka iya withdrawing kudin ka successfully zuwa account ɗinka. Okay, yanzu bari mu je mu kai tsaye zuwa wannan din, bari ya gama loading. Mu yanzu mun taba link din mu daga nan Telegram. So kai idan ka taba link din nan wurin description zai kawo ka, zai nuna ma yana loading kamar haka, ko kuma ya bayyana ma browser wayanka, sannan zai okay zai bude mana wani wuri kamar haka. Sai su ce ka sa number wayanka a nan wurin fill your phone number din nan. Sai ka cike number wayarka kamar haka. Okay, sai ka taba get sign up bonus bayan ka sa lambar wayarka kamar haka kenan. Okay, to bari mu taba get sign up bonus. Okay, sai ka jira ibon. So in ya nuno ma wuri kamar haka sai ka taba claim your benefits now yanda aka rubuta a nan wurin. Sai ka taba. Okay, ga wanda yake da application din zai kai shi kan application na kan wayar shi, ga wanda bai da shi kuma zai kai shi Play Store yayin downloading. So mu babu akan wayar mu, ba zan yi downloading din shi. Okay, sai mu jira ya install. Za su turo wani nambobi wani sambo. Okay, yanzu gashi ne ya kammala installing. Yanzu bari mu bude shi kamar haka. Okay, nan skip kawai za ka yi kai tsaye sakamakon baka yi register ba. Okay, da zarar ya bude ma zai bude ma kamar zai bude ma wuri kamar haka, sai ka taba nan inda aka rubuta sign up. Okay, sorry, wannan talla ne, za mu yi skipping din shi kawai. Sai ka taba nan inda aka rubuta sign up, daga nan kasa wurin wannan blue din rubutu. Sai mu taba kamar haka. Zai buɗo mana nan, a nan sai mu sa lambar wayar da za mu yi register da shi, wato wanda muka sa a can wurin kenan. Sorry, bari zuwa. Sai mu saka lambar wayar a nan complete. Ina zuwa da Allah. Sai mu saka 63 72 80. Sai mu saka haka. So sai ka taba send message din. So za su turo nambobi da zuwa kan wayar, sai ka dauka ka rubuta. Bari mu sa suna yanzu Abubakar, sannan nan sai ka sa legal name wato sunan baba kenan, sai ka saka. Sannan sai ka zaɓi mail, sannan sai ka zaɓi date of birth ɗinka. So anan tutturawa ne, ba wai tabawa a zaɓa ba ne. So za mu tuttura yanzu. Bari mu sa kawai 10 bari mu sa November December, sorry. So yanzu bari mu je mu zuwa so mutun turo code zuwa kan line. Bari mu duba mu ga code ɗin da suka saka suka turo kenan. So bari mu je mu checking code ɗin mu. Ina ɗan zuwa. So wannan su ne code ɗin da suka turo kan line mu. So sai mu taɓa sign up na inda aka rubuta sign up ɗin nan kenan. sai ka ɗan jira zai buɗe. So nan za su ce ka ƙirƙiri pin
ka generating pin wanda za ka yi amfani da shi. Me yake faruwa ne kan? Ok, so mun generating pin ɗin da za mu yi amfani da shi. So yanzu mun yi creating account successfully kenan. So advisable idan za ka yi neman kuɗi da shi, dole za ka sa lambar wayar account number naka, sannan sunan da ka saka a registration dole ya zama daidai da sunan da ka saka a not now daidai da sunan da ka saka a registration na shi palmpay ɗin. So yanzu bari mu zo mu ciro kati, yanda za ka ciri kati kenan naira 100 na welcome bonus da suke bayarwa. Ok, nan gashi nan sun turo ma congratulations, ka samu kati a 100 naira airtime coupon. So sai ka taba biyu din nan. Ok, da ka taba zai kawo ka nan, sorry matsalar network. Ok, so da zarar ya bude ma nan sai ka danna use now din nan. Ok, zai kawo ka nan. A nan tunda sun ce mana recharge card din naira 100 suka bamu bonus din mu, so sai mu taba naira 100 sai mu sai kati. So sai ka taba naira 100 kamar haka. Da zarar ka taba zai loading, zai nuno ma haka, sai ka jira zai dan nuno yellow rubutu a nan wurin pay 100 naira din nan, a wurin pay kuma zai zama 0. So sakamakon network dalla ku dan yi hakuri. Ok, yanzu gashi ya bayyana pay 0, sai ka taba nan inda aka rubuta pay 0 da blue din rubutu. Ok, yanzu da su ce ka sa pin ɗinka, yanzu bari mu saka pin ɗinmu. Ok, so yanzu mun kammala sayan kati kenan complete. So ga wanda yake da bukatan ya nemi kuɗi da wannan application ɗin, sai ka zo ka sai ka samu, sai ka sa wato account number naka wurin na ka zo ka. Ok, so yanzu wannan welcome bonus da suke bayarwa, bonus da suke bayarwa na Christmas ne, daidai da lokacin Christmas da muke ciki yanzu, daidai da tabawanka daidai da abun da ka samu. A yanzu mun taba box guda 10. Ok, so yanzu ga wanda yake da bukatan ya samu kuɗi da wannan application ɗin ta hanyar inviting, ga inda zai sa account number shi. Bari mu duba wannan payment successfully. Ok, yanzu nan ga result ɗin duk abubuwan da kai. A nan za ka samu duk wani result, wato duk abun da kai da wasu transaction da komai, duka activities naka. So suna cewa ka samu naira 5 a wannan tattaɓa box da muka yi ɗazu. So yanzu za mu koma baya in nuna mana yadda za mu, sai ka taɓa kan inda wannan kayan mutum yake ɗin nan. Da zaran ka taɓa za ka turo nan inda aka rubuta authentication, ga my profile, sai ka taɓa authentication ɗin nan. In ka taɓa authentication, a nan za su ce sa bank card ko account number ko kuma BVN ko ID card. Ok, so advisable kawai ka sa account number kawai, ba ma sai ka sa BVN ɗinka ko wani wannan da tare da zargi ba. So bari mu zaɓi banki, inda bari mu sa account number mu 01145 So bari mu zaɓi bankin Union, shine bankin mu da muke amfani da shi, Union Bank of Nigeria gashi nan. Sai mu taɓa. So sai ka taɓa next, sai za su tambaye ka ka saka pin ɗinka. In ka saka pin ɗinka haka za su nuna ma cewa complete, ko kuma inda matsala za su nuna ma. So kaga yanzu sun ce name, sunan da na saka bai daidai da sunan da yake account ina ba. Account ina Yahaya Abubakar ne, sannan wancan kuma mun sa Abubakar Yahaya. So za ka iya ka editing sunan, sannan ka gyara shi, ka yi withdrawing kuɗinka successfully. Mun gode ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.